To, assalamu alaikum. A karo na gaba kuma shine yanda zamu bayani akan yanda ake yin Galaxy. An gane? So, da zaran ya nuna maka haka, za ka shigo ka taɓa wannan wajen. In ka taɓa wannan zai buɗe zai kawo ka wannan page. An gane? In kana taɓawa zai kawo ka wannan page. Kana taɓa shi zai buɗe maka. So bayan ya buɗe maka, za ka zo ka danna nan wajen, kawo login nan, kai login. Za ka zaɓi wallet da za ka yi connecting da ita. Mostly an fi connecting da MetaMask. An gane? Ya danganta da wani irin campaign kake yi. So in ba ga wallet ɗinka ba kana iya danna mo nan wajen, ga nan mo za ku iya gani. Sai ka danna zai buɗe maka sauran wallet. Kun gan su nan? In kun kula, ga nan Backpack, ga Phantom, ga Kepler, ga wacce kuma most popular, ga Trust Wallet, ga Bitget, ga OKX, ga Signet Wallet, ga Particle, ga Zerion, ga Unisat, ga BRC, OKX. So waɗannan wallet ne da yawa wacce ake amfani da ita. So mostly an fi amfani da EVM chain, ma'ana MetaMask. So da zaran ka yi connecting MetaMask ɗinka haka, ka taɓa MetaMask, za su tambaye ka in ba da password a wallet ɗinka sai ka saka. In misali wallet ɗinka da yawa, kun gani kamar misali nan ga account na farko ga account na biyu. So in za ka yi, ka tabbatar ka yi selecting wacce za ka yi amfani da ita. In kai haka ka yi selecting duka, to is wrong. Za ka samu matsala akan account ɗinka. Za ka iya samun error ko duka su hau. Haka kuma ba duka muke so su hau ba. So in ka tashi yanzu za mu yi amfani da wannan wallet ne ta farko. Ma'ana wannan account 2 ɗin. An gane? In muka taɓa shi sai mu danna next. Sai mu ƙara confirming. So da zarar mun yi confirming, akwai gurin da za su tambaye mu cewa mu tabbatar fa mun tabbatar mu yi confirming. An gane? Sai mu sign in. So bayan ta buɗe za mu setting off na Galaxy ID. Manan username ne. An gane? Yanzu misali bari ne creating din username. Misali haka. Misali na yi creating haka. An gane? So sai na danna create. Kun gani kun ga na gama? Sai na danna wannan cancel din. So sai na taɓa nan wajen. Bari mu zoom in. Top right corner. Kun ga nan wajen? Kun gani? Za ka yi zoom in ɗin shi. Ka wannan wajen ka taɓa shi. An gane? Alamar kamar profile sai ka taɓa. So bayan ka taɓa zai nuno maka. Bayan ka taɓa zai nuno maka haka. An gane? So in kun kula daga nan wajen za ku ga akwai settings. Sai mu shiga cikin settings ɗin nan. So da zarar mun shiga, kun gani? Ya kawo mana ya ce mu zaɓi username mu saving. Kun ga mun yi saving da username ɗin da muka saka mun yi saving. So na gaba kuma sai mu taɓa wallet. A nan za mu connect sai mu taɓa wallet. So bayan mun yi wallet, kun ga wannan wallet ɗin kun ga ta yi connecting wannan? To wannan ta yi connecting kenan har abadin abadi na baka isa ka taɓa canja ta ba. Inda har ka taɓa ka yi creating wallet ka saka username, to baka isa ka canja ta ba. Ita ba a canja ta. Sai dai in kana so za ka yi adding wata, za ka iya danna nan wajen plus ɗin nan. Sai ka yi adding. Amma kuma ita ba ita ce za ta zama wannan ɗinka ba. Kun gani? Za ta ce next. Kun gani? Ita ba za ta zama maka, ita za ta zama maka ne kawai secondary wallet. Ita wannan ita ake cewa primary wallet. Ita ce ta farko ba a iya canja ta. Ita kuma wajen wannan in kai adding, ita ce ake cewa secondary wallet, wanda ana saka ta ne kawai saboda verification. Da zaran ka yi verification na wani tax, shikenan ta daina amfani. Sai ka nemi wata. Sannan kuma in kana so, akwai kwanaki waɗanda muka yi akwai airdrop da muka yi na ion.net da muka yi. So mutane da dama ba su zo sun yi binding Solana wallet ɗinsu ba. Sai ta ce secondary wallet. To in mutum bai yi ba, to sun cire shi daga ciki. Ba wanda duk wanda ba su yi ba an cire su. To sai ka danna Solana ɗin haka. Kun gane? Ga Phantom, kun ga wannan Solana ecosystem ne. A cikin Solana ecosystem ga Phantom ga kuma Backpack. Sai ka zaɓi wacce kake da ita. Na nuna muku yanzu ɗazu yanda ake nemowa extension ko? Misali yanzu ba mu da Phantom yanzu ko? Sai mu danna Phantom. Za su kawo mu wannan website ɗin, mu yi downloading. To amma yanda zamu shi ne, tunda a cikin browser muke sai mu danna mu buɗe shi page ɗin a desktop mode zai buɗe. Kun ga haka? Sai mu selecting ɗin Chrome. Muka selecting Chrome sai mu zoom back. Kun ga ɗazu kamar yadda na faɗa muku? Kun ga add wallet? Kun gani? Kun ga add wallet? Add to Chrome? So adding zamu sai mu danna add to Chrome. Sai mu danna OK. Da zarar mun danna OK ta gama downloading, za ta buɗe mana, ko kuma in bata buɗe mana ba ma za mu shigo cikin nan wajen wannan extension panel ɗin kamar yadda na faɗa. An gani? Kun gani? To automatic ta buɗe mana. So in muna da wallet, in muna da Phantom wallet, ma'ana muna da wallet application. Kun ga ɗazu na faɗa muku ai. Akwai kun ga wannan ita ce Phantom. So in kana da ita kana iya zuwa ka kwafo passphrase ɗinka, sai ka zo ka nan wajen. Sai ka zo ka danna import ɗin nan. Sai ka zo ka danna import. Sai ka danna import. Sai ka danna import seed phrase ko kuma import private key, ya danganta. In ledger kake da ita ma sai ka saka. So sai ka saka. Kana sakawa shikenan za ka yi confirming ka sa username. In kuma baka da wallet, sai mu creating wata ana. An fahimta? Sai mu creating. So muka creating shikenan ta gama amfani. Sai mu adding ɗinta. An gane? Sai mu dawo website ɗin nan kuma. Bari na goge wa'ina tunda na gama da su. So in muna so mu ga extension ɗin kuma mu danna nan wajen. Sorry. Sai mu danna nan wajen extension panel ɗin nan. Kun ganta? Kun ga Phantom ɗin ta fito ana?
so haka take babu wani wahala a ciki. So abu na gaba kuma bayan mun yi binding na phantom za mu yi binding kuma na social. Kun ga wannan social ne sai mu danna su, sai mu danna. Ku kula da nan wajen za ka saka email address ɗinka ne. In ka saka email address ɗinka sai a gefe kun ga an ce send code, sai ka danna send code. So za su tura maka zuwa email ɗinka, sai ka dawo nan sai ka saka email ɗin, sai ka danna verify, shikenan. Su kuma social nan gurin kun ga nan connect X account, bari mu connecting. Wannan ba sai mun yi ba tunda kun ga dai yanda ake yi sa. Email ɗinka kawai za ka saka verify. So sai ka danna wannan X ɗin. Kana dannawa to ga gurin yanda ake verification. Kun ga sun ce step 1 please click this button, ma'ana kai clicking wannan button ɗin zai kai ka cikin Twitter. Bari mu clicking. To in muka clicking ya kai mu cikin Twitter za su ce mu posting. Kun gani? Kun ga sun ce mana already sun kira mana post, sai mu danna post ɗin nan. An gane? Sai mu danna. Muka danna ya tafi haka. Shikenan. To post ɗin da muka yi sai mu je ƙasansa akwai wajen sharing. An gane? Akwai wajen sharing. In baka sani ba sai ka shiga cikin profile ɗinka, sai ka shiga nan wajen. Taɓa. In ka taɓa sai ka shiga profile. Sai ka zo wajen nan kun ga wani sharing anan, alaman sharing, sai mu kwafe shi. Sai mu zo in muka taɓa zai kawo mana, zai buɗe mana sai mu taɓa wannan, mu taɓa wannan copy link ɗin, shi mu kwafa. So da zarar mun yi kwafa za mu iya yin back, mu ƙara yin back, mu ƙara yin back. An gane? So in muka zo nan wajen sai mu zo mu pasting wannan link ɗin. Kun gani? Sun ce mana on your tweet find the share button, copy the link and paste it here. Click button. Anan ga nan akwai wani verify anan wajen. Za mu danna shi. To yanzu bari mu pasting. Muka pasting sai mu danna verify. Kun ga sun sa mana Twitter account verified successful. Kun ga ya hau? Gashi sasani. So abin da zaka shine kamar yadda na faɗa muku, na gaba shine kuma Discord. Shi ma zai kai ka kai connecting ka ɗauko. An gane? Sai nan sai kai Telegram. Wannan GitHub ne. In ka ga dama shi ma zaka iya buɗe account. Zaka iya following din GitHub an gane .com. Haka zaka yi. Kana visiting zaka je kai creating account, shi ma sai ka zo kai binding din sa ana. To duka babu wahala. Shi ma na Telegram kawai kana dannawa sai kai ka cikin Telegram. An gane? In phone number ne sai ka saka phone number ka ta wannan din kawai. In kana saka phone number ka ta Telegram ɗinka kana sawa za su tura maka code, sai ka zo kai verify. Shikenan ka gama, babu wani wahala. So wannan shi ake yi wa yin setting din Galzi. An gane wannan profile din. Sannan kuma za mu gwada yin program, za mu gwada yin quest, ma'ana za mu gwada yin campaign guda ɗaya. An gane? So nan ga sunan campaign ne baje-baje ga sunan da yawa. An gane? So bari mu shiga nan wajen. Wannan haka. Yawwa, to kun ganin campaign ne ga sunan bila adadin. To amma an kace kowane campaign zaka yi wahala zaka sha. Wani aikin banza ma zaka je ka sha wahala saboda bai kai darajar aiki ba. An gane? Ɓata lokacin ka zaka yi. So bari mu ɗauki layer N ɗin na misali, wannan layer N ɗin. Sai mu taɓa shi haka.